ajandar mu ta farko a wannan wuri shine buɗe taro da addu'a daga bakin amma ya kusa ko ustazai ana da ƙarin bismillah malam sai Umar Usman a Facebook ina amfani da username ina Umar MWAS. Sannan gaskiya na yi farin ciki sosai da ganin wasu fuskoki ko kuma fuskoki kowa a nan gurin. Saboda akwai wayanda in ba nan ɗin ba gaskiya wasu ba za mu taɓa addu'a ba har abada. Ko kuma wani za ka haɗu da shi ya wuce ka wuce, amma wannan kamar ta zama cibiya ce wacce ta haɗa zumunci. Da na ga wasu gaskiya na yi farin ciki sosai, kowa ma na yi farin ciki da zuwan shi. Wannan shine a hannun dama na akwai bismillah. Farko dai suna na Mustapha Lawal. A Facebook ina amfani da Mustapha Lawal KTKR. Ina ma ɗan uwa baki ɗaya da suka halarci wannan taro barka da zuwa, kamar yadda kowa ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Masha Allah shi kenan. Magana Ahmad Umar Suleiman. A Facebook ina amfani da AU Suleiman. Sai dangane mil goma ne shiga asibiti nan da ke Zaria. Sannan gaskiya na yi farin ciki na haɗuwan mu gabaki ɗaya, wanda farin cikin ba zai misaltu ba. Assalamu alaikum. Mai magana Muhammad Ahmad Abai. Haka yake ma kowa cikin Facebook daga nan na yin kudu sabon garin Zaria. Na yi farin cikin garin kowa nan gurin. Ni dai sunana Sala Umar. A WhatsApp ina amfani da Mami Saudat. Ina ma kowa fatan alkhairi. Sunana Muhammad Sani. A Facebook ina amfani da Muhammad Sani. Ina kowa fatan alkhairi. Sunana Nafisa Abdullahi. Ina zaune a nan Dogarawa Tudun Mansira. Ina amfani da Nafisa Abdullahi ɗan Muhammad a Facebook. Ina ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ikiwa al-muslim. Wato mai magana Alhaji Amin bin Yaqub Al-Cikajawi. Muna taya kowa farin ciki da sabon halartar wannan taro na masoya. Kuma Allah ya tabbatar da farin ciki a rayuwarmu daga farko har ƙarshe alfarmar shugaba. Yadda duka muka zo lafiya Allah ya mai da mu lafiya. Sunana Firdausa Ahmed. Haji. Daga Tudun Mansira. A Facebook ina amfani da Mr. Abdul. Ina muku fatan alkhairi. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Adamu Usman Dan Juma. Na zo daga Muciya sabon garin Zaria. Ina nan zama a Mangwarori. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, yadda muka zo lafiya Allah ya da kowa gidansa lafiya. Sunana Rabi'at Muhammad Awal. Ina amfani a WhatsApp ɗin Mubarak. Na zo daga Cikaji. Ina kowa barka da zuwa. Gida assalamu alaikum. Mai magana Al-Amin a WhatsApp. A Facebook kuma Aminu. Ina kowa fatan alheri, barkan ku zuwa. Ni mazaunin hayin Ojo. Ina magana da Madina Hassan. Ina amfani da Ummu Sadiya Ali. Ni mazauniyar Kaduna ne, amma asali na ƴan Cikaji. Umar Isa. A Facebook ina amfani da Alhaji Umar Isa Guga da yi mana. Kuma ni ɗan garin Marban Guga ne da ke Giwa Local Government Shikawat. Insha Allah muna farin ciki da zuwan gunnan, na ji daɗi. Allah ya ƙara haɗa kanmu yadda muka zo Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ni sunana Fatima, ina zaune a nan Kings Road, Mutiya Layin Saniya. Ina sama a cikin gaɗi. Na Sayyada Performance, wanda aka fi sani da na Sayyada. Ina zaune a nan garin Cikaji. Ina kuma fata alheri. Ni sunana Safiya, ina zaune a nan Muciya sabon garin Zaria. Alaikum, mai magana Mubarak Umar, wanda aka fi sani da Ela dan Zaria. Ina zaune a hayin Ojo ɗan Bita Goruba. Sunana Karima M. Awal, wacce kuka fi sani da Karima. Na gode. Assalamu alaikum. Sunana Abdulkadir, wanda aka fi sani da Rafi Abdul Jamiu. Ina zaune a nan Cikaji. Ina kowa barka da zuwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah.
da Allah kowa ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis. Wannan rana ce mai matuƙar tarihi gaskiya, wanda zan iya cewa ko haka muka tashi taron nan ba a ci kaji ba, amma komai a nan gurin mu tashi mu tafi mun yi nasara. Mun riga mun yi nasara. Ina so in ga waccan, ina so in ga wannan, waɗanda sai dai in gansu a postin sai dai in ɗan ji muryoyinsu. Yau kuma gashi Allah ya haɗa mu gaba ɗaya mun ga juna. Iyakaci wannan ya isa babban nasara gaskiya mai girma. To shi yasa na ce mu fara da gode wa Allah subhanahu wata'ala. Muna a tare da mu a wannan gurin muna da manya-manyan baƙi zindima waɗanda ba su da iyaka ma. A tare da mu akwai mai girma to sai a akwai mai girma ciyaman creator na jami'ar Masoya Laila Majnun, da Allah ya tafa mai. Bayan haka a tare da mu akwai wakilin wannan gidan jarida Dop News ko Hausa. Akwai wakilin gidan jarida gashi na yanzu ma musamman suka ce za su nuna mana karanci, za su aiko wakilin su domin ɗaukar abubuwan da wannan ƙungiya take yi, a ƙara watsa manufofinsu wa duniya. Saboda dama an kaga mutum yana koyewa to maybe ba abin alkhairi ba ne. To alhamdulillah gaskiya wannan gidan jarida na Dop News Hausa muna godiya sosai da wannan karamci da suka nuna. Bayan haka a tare da mu akwai Alhaji Umar ne ga to wannan sani Alhajin zuwa maka ne ko na suna ne to mala Alhaji Umar, gaskiya Alhaji Umar mutum ne wanda ya jajirce a wannan kungiya, shi ma ya jajirce sosai musamman ta fannin aljihu, ta fannin tafiye-tafiye. Shine mutumin da kwata-kwata ba a wannan local government din namu yake ba, amma musamman ba sai da ya bari taro ya zo ba, musamman zai zo hannan domin 'yan kungiyar yawanci sun dan fi yawa a nan Sabon Gari, zai zo hannan Sabon Gari domin ya gama a yasa ba. Da Allah ta fa Alhaji Umar. Masha Allah. Sannan a tare da mu akwai wato Mustapha KTKR. Shi ma Mustapha KTKR yana ɗaya daga cikin mutanen da wannan kungiya ta jami'ar Masoya ta Laila Majnun ba za ta taɓa mantawa da shi ba gaskiya, domin ya taka muhimmiyar rawa sosai wanda shi kanshi bai san iya ɗaruruwan mutanen da suka shigo wannan kungiya a ta dalilinsa ba. Da Allah ta fawa Mustapha. Malama Karimatu, to alhamdulillahi wannan kai tsaye jawabin maraba da baƙinmu kenan. Sai dai abin da zan ce na ƙarshe da Allah, baƙinmu waɗanda na ambato sunansu da waɗanda ba mu ambato ba, duk wanda Allah ya baiwa ikon wannan zuwa wannan guri ya sani muna farin ciki da zuwan shi, kuma muna yi mishi marhaban lale da zuwa insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah za mu shiga cikin wato za mu nutsa a cikin abin da ya kawo mu wato taron kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka kai tsaye za mu dakatar da wannan ajanda, za mu ɗauki ajanda ta gaba shine wato aka ce takaitaccen tarihin ƙungiya, wanda za mu ji takaitaccen tarihin ƙungiya ne daga bakin shugaban ƙungiyar wato Umar M. Abdulwasi Umar kenan, gare ka. A gurguje sunana kamar yadda ga muku Umar M. Was. Ni ne creator wanda ya buɗe wannan group din a Facebook a shekara ta 2020 coronavirus season. Lokacin sai muka ce da zaman banzan da ake a gida ba za mu leƙa media mu gani wace irin gudunmawa za mu iya bayarwa domin rage wa mutane raɗaɗi na zaman da suke na gida. Sai muka buɗe wannan group mai suna Jami'ar Masoya ta Laila Majnun. Ni kaɗai da na buɗe wannan group din sai nake ta posting dai kala-kala, wani a zage ka, wani a yabe ka, wani a ce ma ɗan wahala. Haka dai aka tafi, mutane suka ɗan fara ganewa, sai na samu masu ɗan taimakawa. Akwai wani guda ɗaya wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba duk da ba wannan gurin, sunan shi Abu Kaulat. Shine nan
mutum na biyu wanda ya fara posting a cikin wannan group namu, kuma shi ma ya taimaka 1,000% a cikin wannan tafiya. Haka ana cikin haka sai su Malam Buhari suka shigo, sai aka riƙe. Tun muna 10, 20 da sai muka dawo 100, sai muka dawo 1000. Haka ana nan yanzu muna da members 100,018 a Facebook kenan. Wannan shine takaitaccen tarihin wannan tafiya, duk da wasu abubuwa sun faru na canje-canjen suna. Za ku ga farkon sunan group ɗin Laila Majnun, sai aka zo aka mai da shi Jami'ar Masoya ta Laila Majnun, sai aka dawo da shi kuma Masarautar Masoya ta Laila Majnun, sai kuma aka dawo da shi Jami'ar Masoya ta Laila Majnun. To wannan canje-canjen sun samo asali ne ta yanda sababbin fuskoki suke shigowa cikin group ɗin, wasu su shigo wasu su fito. Ta yadda idan muka duba fuskokin matan nan gurin gaba ɗaya babu wacce aka buɗe group ɗin nan da ita, sai dai a cikin maza. Mata wasu sun yi aure, wasu sun yi tafiya, wasu sun mutu ma, haka tafiyar ta kasance. To wannan sauye-sauyen ne yasa ake caccanza sunan group lokaci zuwa lokaci. Sai ya kasance aka zo aka buɗe WhatsApp group, aka ci gaba da abin da ya kamata a ciki. Akwai jajirtattun mutane wanda suka riƙe mana WhatsApp group, akwai kuma na Facebook. Akwai wanda kullum muna ganin post ɗinsu ba su ɗaya ba su biyu ba a Facebook group. Muna jin daɗi sosai, muna godiya. Na WhatsApp su ma akwai wanda in dai ka shigo cikin WhatsApp, akwai wanda dole za ka gan su sun riƙe mana WhatsApp group ɗin, muna godiya. To dalilin buɗe wannan group shine na farko zumunci, na biyu taimakon kai da kai. Idan ɗan uwanmu matsala ta same shi ta baƙin ciki za mu tare mu baƙin ciki tare, idan ta farin ciki ce ma za mu yi farin ciki tare. Wannan shine babban dalilin na buɗe wannan group ɗin. Sai kuma dalili na biyu shine soyayya, kamar yadda mai magana wanda ya sauka yake cewa akwai mutane da yawa wanda a cikin wannan tafiya suka haɗu kuma an yi aure yanzu, an samu ƙaruwa ta abubuwa da yawa. To muna fatan wannan al'ada ta wannan group ɗin ta ci gaba da tafiya har illa ma sha Allahu, har bayan bamu insha Allahu wannan abin zai ɗaure. Duba da yanayin mutane bai zama dole sai ka faranta wa wani rai ba. Wani wannan zaman ma da muka shirya, wani yana gefe zai yi zagi, wani zai ci ɗan wahala kaza. Sannan mai magana ɗazu ya ce ko haka aka tashi, gaskiya an yi nasara domin an yi zumunci. Zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai wa'inda a nan gurin sanadiyyar wannan group ɗin suka zama abokai, wasu suka zama masoya, wasu kuma abokai ne amma sanadin wannan group ɗin sun ƙara mannewa sosai. To insha Allah ko iya na aka tsaya mun ci nasara. Allah ya ƙara tsaya mana, Allah ya sa zagi da wasu abubuwa ba za su sa mu sare ba. Taɓa zuciyar masu kallon mu, zan ce ko masu kallon mu kuma masu sauraron mu. Wannan program ne wanda yake ɗan alaƙantuwa da yadda rabuwa a soyayyar gaskiya take. Sannan kuma program ne da yake nunar da ko da mace tana son ka tsakani da Allah, kai ma kana son ta, kaddara ka iya raba ku. Gaskiya program ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawan gaske waɗanda dai sai mun fara tukunna za ku gane asalin abin da nake magana a kai. Game da program ɗin akwai abubuwa da yawan gaske wanda kamar yadda ƙungiya ta ce sai alƙawarin wanda ya nasara ya fi acting mai kyau tsakanin macen da namijin zai sami kyauta daga ƙungiya tare kuma da award. Saboda haka masu sauraro kowa a lokacin da muke hankalin shi zai dawo gabanmu domin ku ne alƙalan. Kowa da ya gan shi a zaune a nan shi ne yana mazaunin alƙali ne a tsakaninmu. Saboda haka da farko dai ni ne director kuma mai gabatar da wannan program ɗin, sunana Buhari Umar, na zo ne daga Muciya kuma ni ne sakatare na Jami'ar Masoya ta Laila Majnun. Sannan kuma a tare da ni akwai Karimatu wadda ta zo ne ita ma again daga Muciya, dukanmu dai 'yan Muciya ne, sai dai ni ina Daurawa ita kuma tana ya ma sunan layin tana Muslim Road ne ko ina ne, kowa ya ina ne. To insha Allahu ina tunanin yanzu nan za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba saboda yanayi na lokaci. Malama Karimatu, zan kirga daga 5 zuwa 0, ana zuwa 0 acting ɗin mu ya fara insha Allahu. A aljanna ne ni da ke za mu zama mata da miji insha Allahu. Kamun wannan alƙawarin na yi miki insha Allah.
ina so in gaya miki wata kalma guda ɗaya wadda zan yi saurin gaya miki kalmar nan domin ina ji a raina wannan shine kallo na ƙarshe da nake yi miki a matsayin kallon da nake yi wa wacce nake da burin ta zama uwar ƴaƴana. Amma don Allah kafin in ce miki komai ina so don Allah ki daina kuka, ki yi haƙuri. Kukanki yana ƙara raunar min da zuciyata, sannan kuma kukanki yana ƙara sawa ne in ji tamkar mun yi rashin nasara mu da ke. Hakan ba wai yana nufin mun yi rashin nasara ba. Ki daina da Allah, ki daina kukan nan, kina sa ni kuka ne. Baka da ko sisi ne. Gaskiya bai sa mun ƙara shi abin gabaki ɗaya ba. Muna godiya da aron lokacin ku da kuka ba mu. a gurin mu gaba ɗaya. Sannan na biyu ina mai junan mu barka da sallah. Allah ya ƙara maimaita mana na gudun baɗaɗa. Hakika na yi farin ciki ko kuma in ce kafin na shiga asalin gundarin abin da nake faɗa. A tare da ni akwai SA Media na Sadiq Abdullahi a cikin Mubarak Tata, sannan akwai ɗan majalisar tarayya, sannan da akwai Comrade Maloli shi ma gashi na a zaune, dan akwai Comrade Jamil Sarkin Yaƙi, dan insha Allah. To kamar yadda na faɗa gaskiya na yi matuƙar kasancewa a cikin wace soyayya in dai kai wasa ƙago bane Allah ya yauka dole ya zama kai ma kana ciki sannan magana na biyu na ba da wani assignment ban san ko an cika mun assignment ɗina ba. Ni ma a cikin ƙungiyar Laila Majnun ni ma na yi hange. So ina ga tun 3 weeks back haka na ba da cigiyar to ban san ya abin ya kasance ba ko ya kawai ni wani yawan ji a cikin saboda wasu da dama ma ba sa kasa sun gani kuma sun ga sun ɗauka da muna gida to kusan wannan to insha Allah kusan gaskiya alhamdulillah muna addu'a Allah ya maimaita mana wannan abu ne mai matukar muhimmanci da mu san juna ba. Akwai wace ce Batul take, ni ina da ganin musulunta amma ina ganin wace ce Batul ne sai Batul ta Batul kuma ƴan muciya ce ko okay kana muciya ita ce wannan to gaskiya abin ya matuƙar burge ni kuma insha Allah muna fata kamar yadda wasu suke gani a ciki da ɗauka muna fata a ci gaba da haka domin a ci gaba da raya gidan. Yau in ana yin imu gobe za a dawo ƴaƴanmu jibi za a koma kan jikoki. Wannan abu ne wanda tushe ne mai kyau aka ɗaura. Sannan a koda yaushe in ban manta ba mun yi irin wannan taron nakan jawo hankali akan a tsaya a taimaki juna. Ba wai mu tsaya akan yawa iya soyayya ba mu tsaya a cikin juna kamar yadda magana da Buhari ya yi akan in auren wani ya taso musamman mace in ba a yi duka ba duk da ba zai yi dukan ba dama haƙƙi ne na iyaye so a ɗan wani part wanda za a tsaya kuma mutumi a ce gashi daga ƙungiyar Laila Majnun. Sannan a ƙarshe in ban manta ba last zaman da muka yi hannuna ya ɗan yi nauyi ne nima gurin zuwa. Amma dai in Allah yarda zan bayar da wani ma naira 10,000 zuwa ƙarshen wata insha Allah. Da za ka ba mu ka riga ka gama ba mu. Yana Abuja muka kira gida ya kira shi ya gaya mai to ga fa taro ya zo. Hakan nan ya baro aikin shi tun daga garin Abuja ya zo wannan taro namu. Kun ga ku iya mutuntawa mun san yana mutunta taron. Muna godiya mai girma honorable. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ina tunanin yanzu za mu ɗan je break ko insha Allah.